so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku wa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya. Allah ya samu wani lafiya. Kun ɗauka ba wani abu zan ce ko? To babu abin da zan ce. Na muku fatan alkhairi ne da kuma godiya da irin kallon izzar su da kuke yi a tashar Bakuri TV. Sannan yau insha Allah za mu saka muku episode na 25 wanda za ku gan shi zai zo muku da wasu tsarbe-tsarbe da dama a cikinsa, amma ba zan faɗa ba sai kun kalla. Da karfe 8 na dare insha Allah yau za ku kalle shi a Bakuri TV mai subscriber 240 da wani abu in Allah ya da. Ku ci gaba da subscribe din Bakuri TV mai adadin subscribers 240 da wani abu domin ci gaba da kallon izzar so a Bakuri TV. Na gode, sai an jima.